Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da kanka a wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda ake saka irin wannan ɗankwali mai launi kala daban-daban, ko in ce ba launi daban-daban, launi ɗaya ne amma kuma turuwan shi daban-daban ne. Za ku cewa ɗankwali ne kuma kusurwa uku gare shi, gashi nan kuma yana da kauri, kuma duk da cewa zaren da aka yi shi ba mai kauri bane sosai, yanayin sakar ya sa shi yayi kauri sosai. An yi wannan saƙa ne da wannan hulin mai suna Creative Wool Degradé, wanda duk da cewa mun yi amfani da ruwan toka ne, ga wannan ina nuna muku wanda shi ma ruwan hoda ne, a nan gaba kuma za mu yi amfani da shi. Hulin yana da girman kwance nauyin gram 200 da kuma tsawon mita 800, sannan kuma ana amfani da kwarashi lamba 4 wajen haɗa shi. Za ku ga cewa yana da launi ɗaya amma kuma turuwan shi daban-daban ne, sannan kuma ga duk wani abubuwan da ake bukata, duk wani bayani da ake bukata game da wannan kulu yana cikin wannan yar takarda da ya zo da shi. Sannan ga lambar kalar, wannan kalar ruwan hoda ne, shi ma wannan ɗin da muka amfani da shi yana da nashi kalar daban. Za ku ga cewa zare ne guda ɗaya, ba wai daban-daban ba ne ba, kuma sunan shi Degradé, haka aka yi shi. Zan iya cewa wata hikima ce aka yi, maimakon ka dinga yin saƙa kana sassauya zare, sai aka yi shi zare guda ɗaya mai launi daban-daban. To ga zaren namu wanda muka yi amfani da shi ruwan toka, wanda daga mara turuwa ne har kuma mai turuwa sosai. To yanzu za mu nemi bakin kuma mu fara saƙa ba tare da ɓata lokaci ba. Yana da kyau a dinga fara saƙa ta bakin da yake ciki, saboda yawanci idan aka fara ta bakin waje saƙa za ta iya, zaren zai iya cukurkuɗewa kafin a kammala. Shi yasa ya fi kyau a dinga farawa daga bakin na ciki. Za ku cewa bakin na ciki shine wanda bashi da turuwa ko kaɗan, kuma mara turuwan ya kai wani mataki tukunna sai aka ɗora da wanda ya ɗan fishi turuwa, aka ƙara ɗora da wanda ya ɗan fishi turuwa, har aka kai mai turuwa sosai. Za ga cewa zaren ƙananan zare ne fa aka haɗa guda 4, kamar zaren bai ma kai kaurin zaren ɗinki ba, ina gani ƙananan zare ne sai aka bari matso da shi kusa domin ku gani. Aka haɗa shi har guda 4, shi ne sai ya ɗan yi kauri haka, amma shi kanshi zaren ƙanana ne. Wani hikima ne, ban taɓa yin saƙa da irin wannan zare ba, kuma ina fatan za ku ji daɗinsa. To da farko dai ita wannan saƙa za a fara da ɗan wannan sakalar kamar yadda aka saba, sannan sai a yi sarƙa guda 4. Wato shi sarƙa guda 3 shine wanda zai bada ɗan guri kaɗan, zai ɗan yi huda. Shi kuma sarƙa ɗayan zai shiga da saƙar da za mu yi yanzu, za mu ɗora a kai. Bayan an yi wannan sarƙa guda 4, sai a yi irin wannan saƙa, wato wadda ake saƙalowa, sai a sa zare a cikin a cikin ɗan hudan, a ƙara saƙalowar tukunna sai a rufe shi. To shi irin wannan saƙa za mu yi amfani da ita a gaba ɗaya wannan ɗankwali, kuma a nan za mu yi guda 3 ne. Yau to za ku ga ɗan hudan da muka yi a farkon yana nan. Za mu sake yin wani guda 3 wanda shi ma zai ƙara yin wata hudar, wanda ku sani su waɗannan huda a ciki ake yin saƙa, wato idan aka zo za a ɗora.
nan ɗin ma guda uku za a yi. Za ku ga cewa ‘yar hudar tamu da muke saƙa a ciki ana iya rage mata girma, ana kuma iya ƙarawa. To da fatan dai kuna bi kuma kuna fahimta. To gashi nan mun yi hawanmu na farko kenan, yanzu za mu ɗora a kai. Kamar na faɗa muku ɗan kwali ne, saboda haka yana da kusurwa guda uku ne. Za ku ga cewa tun daga hawa na farkon ɗan kusurwan na sama hatta ɗan fito. To a nan ma za a ƙara yin ɗan sarƙar nan guda uku. Bayan an yi guda uku sai a juya saƙar domin ɗorawa za a yi. To wannan hudar da aka yi a farkon nan, wato kan wannan sarƙa guda uku da aka yi ya ba da huda, a ciki za a yi wannan saƙa guda uku a nan. Yawwa, bayan nan sai a yi sakala guda ɗaya kacal. A kula cewa sakala guda ɗaya kacal za a yi a nan, ba guda uku ba. Guda uku ana yin shi ne a tsakiya inda zai ba da kusurwar sama. Wato in an yi sakala ɗayan za a ƙara saka saƙan a yi shi a cikin hudan tsakiya kenan. Za a yi guda uku. Bayan an yi uku za a ƙara yin sarƙan nan guda uku. Kunna sai a ƙara yi a cikin wannan hudar dai, ba wani gurin za a je ba, cikin wannan hudar dai za a ƙara yin saƙa guda uku. To da fatan dai kuna fahimta. Za ku ga cewa gashi nan kusurwar har ta fito. To a gefen nan kuma za a yi sakala guda ɗaya ne kawai kacal, kamar yadda aka yi ɗaya gefen. Tukuna sai a ƙara ɗora saƙar a ɓular ƙarshe, wato wannan ɓular inda aka yi guda ukun nan a hawa na farko. A nan ma za a yi guda uku ne kamar dai yadda ake yi a ko'ina. To ƙarshen hawa na ɗaya kenan za a ɗan yi sakala guda ɗaya sai a ƙara na hudu. Saboda me? Saboda a yi ‘yar huda inda za a yi saƙa, inda za a shigar da saƙa idan an kai hawa na gaba. Idan ba abu ba sosai zai iya ɗan rikitarwa, amma kuma ina tabbatar muku don aka bi saƙar za a ga cewa bata da wani wahala. To kamar da yadda aka yi a hawa na farko, za a yi sarƙar nan guda uku, sannan a wannan hudar da aka yi yanzu nan, hudar nan da aka yi da sakala guda ɗaya da sarƙa ɗaya, a ciki za a yi wannan saƙa na hawa na uku. Shi ɗin ma guda uku za a yi, sannan sai a yi sakala guda ɗaya. Za a ƙara yin saƙa guda uku a cikin wannan huda. Kamar yadda na faɗa muku, a gefe-gefen sarƙa ɗaya kawai ake yi a matsayin huda, amma idan aka je tsakiya za a yi sarƙa guda uku saboda ba da kusurwa. To gashi nan mun yi saƙar mu guda uku, yanzu za mu yi wannan sarƙar guda uku
wanda shi yake ba da kusurwar sama. Sannan a cikin dai wannan hudar da ɗin ba wani wurin za mu je ba, za a ƙara yin saƙa guda 3. Daga nan ba sarƙa 3 za a yi ba, za a yi sarƙa guda 1 ne, sannan sai a yi wata saƙa guda 3 a cikin ula ta gaba. Za a ƙara yin sarƙa guda 1, a ƙara yin wata saƙa a cikin ula ta ƙarshe. Gashi an yi guda 3, yanzu saboda a yi wannan bular da ake yin saƙa za a ɗan yi sarƙa guda 1 sannan sai a ɗora saƙa ta 4. Za ku ga cewa yin hakan yana sa saƙa tana ƙara faɗi, sannan kuma banda ƙara faɗin da take za a samu bular da za a yi hawa na gaba ba tare da an ɓata yanayin saƙar ba, wato hikimar kenan. Za ku ga cewa har yanzu muna amfani da kalar zare guda 1 ne, ba a kai inda ake amfani da mai wani turuwan daban ba. Shi ɗin ne dai kuma ga cewa kusurwanmu guda 3 har sun fito, da na ɗan ƙara saƙar kaɗan na kai wani mataki. Gashi za ku ga cewa saƙar ya ci gaba da kusurwa 3, wato sigarin da ɗan kwali yake. Kuma za ga cewa har mun gama amfani da mara turuwan sosai, mun dan shiga wanda ya dan fishi turuwa kaɗan, ba sosai bane ba. Hikimar da aka yi wannan zare shine a hankali turuwan yake karuwa ta yadda ba zai bata saƙa ba. Mun yi kusan hawa 7 na saƙar na launi mai turuwa wanda ya fi na farkon turuwa. Gashi nan za ku ga cewa in ba mutum ya ƙura ido ma ba zai kula ba. Wato hikiman da suka yi shine, hikiman da aka yi a wannan zare shine tun da guda 4 ne, a kowane matakin sai a ƙara mai turuwa guda 1 kowane mataki. Kuma yadda ake ƙarawa shine ana ɗaure shi ne kamar yadda kuke gani ga wurin da aka yi ɗaurin nan, amma idan mutum ba duba ya ba kuma ba saƙa yake yi ba zai kula ba. Ga dai yadda zaren yake kenan. Yanzu za mu yi saƙa da nan gurin saboda ku ga cewa ba wata matsala ba ce ba, saboda an yi ɗauri a jikin zaren. Bayan an yi saƙa ma ko kaɗan baya fitowa, don ya ma fi kyau akan irin wanda ake ɗorawa a ɗora wani zare daban a kai. Shigewa kawai yake sumul, ba a ganin shi. Kun gani kwata-kwata ba ga alama an yi wani ɗauri ba. To gashi nan mun kammala saƙar mu gaba ɗaya. Za ku ga cewa ɗan kwalin ya yi matuƙar girma, ya yi girma sosai yanda muke so kenan. Gashi nan mun hau mataki na turuwa har mun zo mai turuwa sosai. Gashi nan mai turuwan ƙarshen. Ga dai yanda saƙar ta fito, kuma ni a ganina ya yi matuƙar kyau sosai. Ga zaren da ya rage, wannan ne kawai ya rage. Kuma ba zai ishe ni hawa ɗaya ba, shi yasa a nan zan datse wannan saƙa. Ya isa haka, kuma girmanta ma ya yi. Zan yi amfani da almakashi na yanke tukuna sai na ɗaure.
To gashi nan dai yadda saƙa take, yadda ɗan kwalin yake. Ina son in ji ra'ayinku game da wannan zare, sannan game da wannan launin saƙa a ƙasa a ɓangaren tsokaci. Faɗa mini ra'ayoyinku. Idan akwai wata irin saƙa daban da kuke so na yi, ina son faɗa min shi ma. Duk dai abin da kuke so ku faɗa ga ɓangaren tsokaci, kar ku je komai. Ina son na ji ra'ayoyinku. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku jinjina mana a ƙasa, za ku ga ɗan hannun nan, shi nake so ku ɗan taɓa wanda ya nuna sama. Sannan ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode, kuma sai an jima, sai ku biyo mu a wani bidiyo na gaba. Mun gode.